الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اصطفى الذات المحمدية مظهر الفيود ذاته الأهدية، واجتبى الذات الأحمدية مظهر الفيود ذات المحمدية بمشيئته الفردية وعنايته الصمدية، لا يسأل عما يفعل. الله أعلم حيث يجعل رسالته، يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. اللهم صل وسلم على الذات المحمدية اللطيفة الأهدية وعلى آله وأصحابه مظاهر الشريعة وينابئ الحقيقة. اللهم ارض عن المظهر المحمدي شيخنا وسيدنا مولانا القطب المكتوم السيد أحمد بن محمد بن سالم التجاني، وعن خليفته على الإطلاق الشيخ بجميع مراتبه ولسان وقته ونور زمانه ونسيج وحده محل النذر الله في خلقه، والباب المفتوح لكل من يريد الولوج لحضرة قدسه، وفريد دهره في العلم والدين وشيخ أوانه مولانا غوث الوقت شيخ الإسلام الحاج إبراهيم ابن الحاج عبد الله نياس وردي، عن شيخ الشيوخ الشيخ العارف بالله العالم العلامة الهبر البحر الفهامة مفتي السادة التجانية في نيجيريا وما جاورها، سيدي ومولاي أبو بكر ابن محمد ابن عبد الله الملقب بشيخ متنيوى، وصاحب أسراره مولانا الشيخ أبو بكر العتيق سنكا وردي، عن شيخي ومرشدي أبي الروح وأبي الصلب مولانا الشيخ إبراهيم الفرح الأبد ابن الشيخ محمد الثاني مي إشريني بكر وأرضاه عنا بهم رضا الأبد آمين. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya raya mu ya ba mu a rayuwa da numfashi, ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatu mai albarka na wa'annan littattafai masu albarka. Littafin Raf'ul Malam amma rafa'a wa qabada iqtida'a bi sayyidil anam sallallahu alaihi wasallam, da littafin Umdatul Ahkam min kalami khairil anami sallallahu alaihi wasallam. A daidai wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Alhaji na Babu Badamasi wanda yake nan sabon garin Gadan, Rimin Auzunawa kan titin Jami'ar Northwest Koysu Mai Tamasul University, Ungwagwa Local Government, Kano, Nigeria. A cikin wannan makaranta Tahsinul Faida ƙarƙashin jagorancin shugaban mai albarka Maulanmu Sheikh Ibrahim al-Farhul Abad, Allah ya ƙara musu lafiya. Inda yau za mu tashi a cikin littafinmu na Raf'ul Malam, shafi na 11. Mun kwana a inda muka ji batu a cikin wato bayyanarwa wanda Imamu Shafi'i aka tambaye shi, wanda ya kawo batun a cikin littafinsa Jami'ul Ilmi akan
yaya matsayarsa a cikin sunnan manzon Allah, kuma ta yaya suke gane hadisai ko zantuka da suka kasance daga annabi. Kuma in zantukan guda biyu suka kasance duka daga annabi ne, amma kowane zance ya saba da ɗan uwansa, wancan kamar yadda muka ambata yana tabbatarwa, wannan kuma zancen yana korewa. To idan ka ci karo da waɗannan hadisan guda biyu ya za ka yi? To ya ba da mafita guda biyu ta cewa na farko dai ba yadda za a yi mutum ɗan adam musulmi ya ci karo da sunnan manzan Allah, ya ci karo da hadisin manzan Allah, ga abin da manzan Allah ya yi, ko ga abin da manzan Allah ya ce a yi, ko ga abin da manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam ya yi umarni da a yi, to wajibi ne akan musulmi, kamar yadda Imam Shafi'i ya ambata, ya ce wajibi ne mutum musulmi ya tsaya a cikin wannan maganar. Ya ce ba za mu taɓa barin maganar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam ba da ɗai, wanda wannan ita ma magana ce ta Sayyidina Ali karamallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda muka ji jiya. To haka har bayan ya ba da ƙofofi guda biyu ko fuskoki guda biyu ta inda hadisi ya yi mu'arada ɗan uwansa hadisi, to yaya za ka yi? To na farko akwai hanya ta farko shine za ka duba nasikh da mansukh. Don haka idan hadisi sun saba da juna, to za ka koma ka duba wanne ne nasikhi a cikinsu, wanne ne mansukhi. Don haka sai ka tabbata a cikin aiki da nasikhi ka bar mansukhi. Fuska ta biyu kenan, ta ɗaya kenan. Ta biyu kuma za ka ga wanne ne, sai ka tsaya ka duba ka ga wani hadisi ne ya fi kama da Ƙur'ani, wani magana ce ya fi kama da sunna. To in ka auna wannan sai ka tafi a cikin maganar da ta fi kama da hadisi ko Ƙur'ani. To wa'annan su ne fuskokin. Kuma ya ambata mana cewa ita sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mawadaciya ce ga barin dukkanin wani zance, mawadaciya ce ga barin wani abu da zai karfafe ta, ba ta buƙatar wani abu ya karfafe ta, bari dai kowane zance sunna annabi ce take karfafa wannan zancen mai zance, amma ba zancen wani ya karfi sunna annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Wanda yau zamu tashi inda Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa, wanzur kai lura kai duba ila tarki sahabat aqwalu akabirihim inda bulughil hadis. Shehu yace ka tsaya ka lura dan uwa izuwa yadda sahabbai suke tsaye a cikin bin manzon Allah tare da barin wani zance wanda ba na annabi ba a lokacin da hadisin manzon Allah ya isa gare su. Jiya mun ji Sayyidina Usman ya yi ƙoƙarin ya hana mutu'a, shi ne a haɗa aikin haji da umara. Shi kuma Sayyidina Ali ya ce ina wannan ra'ayin ba zai yiwu ba. A nan Sayyidina Ali ya ɗaura haramarsa ta umararsa da aikin hajinsa, yake cewa ma kuntu la'ada a sunnat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi qawli ahadin, yace ban kasance ba yadda za a yi na ba faɗin manzon Allah da faɗin wani. A ce manzon Allah ya faɗa, wai kuma wani ya zo ya ce min ga yadda za a yi, na ba faɗin manzon Allah na kama na wani. Sayyidina Ali ya ce ba zan yi ba. Duk da kasantuwar cewa shi Sayyidina Usmana a zahirin khilafa yana gaban me? Yana gaban Sayyidina Ali. Amma Sayyidina Ali ya bar magana Sayyidina Usmana saboda me? Ta saba da me? Magana Annabi Muhammadu Rasulullahi ko aikin manzon Allah
to shine shehu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wanzur kai duba ila tarki sahaba zuwa abinda sahabbai suka bari na daga me aqwalu akabirihim zantukan manya su inda bulugil hadis yayin da hadisin manzon Allah ya isa gare su qala fil iqazil wasnani yazo a cikin wannan littafi iqazil wasnan wa bughyatul maqasid da littafin bughyatul maqasid wa'inda wannan littattafai duka na wato Allama Muhammad bin Ali Sanusi duka littattafansa ne yace to yazo a cikin wannan littafin ka tarke khilafi Umar fil mabtutati li hadisi Fatimatu binti Qais yanzu shehu radiyallahu ta'ala anhu zai baka kuma bayani a cikin yadda sahabbai suke barin magana ƴan uwansu sahabbai komai girman su a cikin suhuba akan me fadin Annabi sallallahu alaihi wasallam to sai yake cewa ka tarki lafi Umar fil mabtutati la hadisi Fatimatu kamar barin sahabbai a cikin maganan nan ta sayyidina Umar a cikin me sha'anin macen da aka yi mata saki batti almabtuta wanda aka yi mata saki uku shi a wajen sayyidina Umar cewa wajibi ne ga macen da aka yi mata saki uku to mijinta ya ciyar da ita bayan ya sake ta saki uku kuma ya shayar da ita kuma ya bata wajen zama har sai ta yi idda wata 4 da kwana 10 wata 3 wata 4 saki 4 ashhurin wa ashra saki almabtuta saki 3 saki batti to wajibi sai ta cika wannan har ta kai wannan kwanakin macen da aka yi mata saki 3 a wajen sayyidina Umar to wajibi mijinta ya bata mahalli kuma ya ciyar da ita har ta wata 4 da kwana 10 sai su kuma sahabbai suka ce mu ba za mu tafi akan wannan fahimtar taka ba saboda me li hadisi Fatimatu bintu Qais saboda hadisin sayyida Fatima yar Qais ita kuma mijinta ya sake ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta gaya mai manzon Allah ya tabbatar da sakin a lokacin da mijinta ya sake ta bai bata waje ba kuma bai bata abinci ba kuma manzon Allah ya tabbatar da sakin dan haka sahabbai suka ce mu to ba za mu bi fahimta irin ta sayyidina Umar ba tun daga Fatimatu yar Qaisun a gaban manzon Allah an yi ba tare da manzon Allah ya tabbatar da waje ba tare da manzon Allah ya tabbatar da ciyar da ita ba wanda akwai malaman maza ba akwai sabani da yawa a cikin wannan mas'ala wanda mazhabin Abu Hanifa su sun yi aiki da da fadin sayyidina Umar su a wajen mazhabin Abu Hanifa suna ganin wajibi ne idan mace mijinta ya sake ta saki 3 to wajibi ne ya ciyar da ita wajibi ne ya bata wajen zama har sai ta yi idda a wajen mazhabin Abu Hanifa wannan su wajibi ne amma a wajen Shafi'awa da Hanabila mazhabin Imam Shafi'i da Ahmad bin Hanbali sun ce ba wajibi bane dan mutum ya saki matarsa saki 3 ba wajibi bane ya bata mazauni kuma ya ciyar da ita amma kuma in ya ciyar da ita babu laifi a wajensu mazhabin Shafi'i da Imam Ahmad bin Hanbal amma mazhabar mu ta Malikiyya su kuma sai suka tafi akan cewa lallai ba wajibi bane mutumin da ya saki matarsa saki 3 ba wajibinsa bane ya bata ya ciyar da ita ba wajibinsa bane ya ciyar da ita amma kuma wajibinsa ne ya bata mazauni saboda menene
sabida faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki cewa wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yad'ana hamlahum. A wajen Imam Maliku yace shi ba wajibi bane ciyar da matar da aka yi mata saki uku, sai dai in tana da ciki, shine ka'idar. In tana da ciki wajibi ya ciyar da ita har ta gama idda, kuma ya ɗauki nauyin ɗan har zuwa haife shi. Saboda wannan ayat wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yad'ana hamlahunna. Amma masauki ya bata wajen da za ta gama wata uku hudunta da kwana 10 a wajen Maliku shi ma wajibi ne, saboda faɗin Ubangiji askinuhunna min haisu sakantum min wujidikum wala tudaruna litudayyiqu alaihin. Allah ya sa an fahimci karatun. To wannan shine. To sahabbai sun ban magana sayyidina Umar saboda wancan hadisi na Fatimatu bintu Qais. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an saki Fatima bintu Qais, ba Fatima irin manzon Allah ba. Fatimatu bintu Qais an sake ta kuma a gaban shugaba sallallahu alaihi wasallam labarin yazo kuma ta tafi ba tare da an bata masauki ba inda za ta zauna kenan ta idda, kuma ba tare da wato an ciyar da ita abinci ba har izuwa ta yi wata 4 da kwana 10. To sahabbai sun bar wannan, sun bar faɗin sayyidina Umar saboda wannan hadisi. Wa fi tayammumi aljunubi la hadisi Ammar, sannan da barin fatawar sayyidina Umar ko faɗin sayyidina Umar a cikin sha'anin mai janaba, saboda hadisin da ya zo na sayyidina Ammar bin Yasir, wanda za mu zo hadisin insha Allah a cikin Umdatul Ahkam. Sun ban magana sayyidina Umar saboda hadisin Ammar. Shi sayyidina Umar yana ganin cewa dole in mutum janaba ta same shi, to wajibi ne sai ya nemi ruwa ya yi wanka, ba zai taimama ba. Wajibi ne a wajen sayyidina Umar sai ya nemi ruwa ya yi wanka, ba zai taimama ba. In bai samu ruwan nan ba haka zai ta zama. To sahabbai sun bar wannan fatawar da ra'ayi na sayyidina Umar saboda me hadisin Ammaru. Shi kuma hadisin Ammaru abin da yake bayyanawa cewa wata rana Ammaru bin Yasir manzo Allah ya tura su zuwa wani aike ko wani yaƙi kuma kamancin haka. Sai janaba ta kama sayyidina Ammaru, kuma babu ruwa a wajen. Sai Ammaru bin Yasir sai ya rasa yaya zai yi, kawai sai ijtihadi. Ijtihadin da yayi shi dai ya san in babu ruwa sallah ta kama mutum me zai yi? Sai ya taimama. To don haka tunda janaba ta kama ni babu ruwa, to yanzu me zan yi? Sai ya ɗauko wancan hukuncin na sallah sai ya raba shi a mazaunin janaba. Kawai da ya tashi, kuma wanka ya yake? Wajibin wanka da abin da ake so a wankan janaba game jiki da ruwa. Don haka tunda janaba ce, kawai sai ya birgima a ƙasa, kawai ya taimama sai ya sallarsa. An fahimta? Da ya zo sai ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi ka tura mu kaza kaza, amma a cikin halin tafiya ta janaba ta same ni, kuma ka ji abin da ne birgima a ƙasa, kuma bayan ne birgima ne taimama ne sallata. Manzon Allah ya ce madalla da wannan ijtihadi. Ya tabbata ko bai tabbata ba? To shi a fahimta sayyidina Umar, kuma ya ce shi sayyidina Umar a matafiyarsa cewa ba yadda za a yi janaba ta same ka kai timama, sai dai kai wanka dole. To sahabbai sun bar faɗin sayyidina Umar saboda wannan hadisin nawa na sayyidina Ammar bin Yasir. To wannan zaka fahimci bin sahabbai da tsayuwar sahabbai a cikin biyayya ga manzon Allah, ko da an bujiro musu da magana ta girman mai girma da ƙasaitar mai ƙasaita, a'a suna girmama shi a wannan girman nasa, amma a fahimta addini da bin annabi suna bin annabi su ajiye
fahimtar mai fahimta in ta saba da abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya ci gaba da cewa wa fi istidamatil muharram dib, da kuma qabla al-ihram li hadisi Aishata, kuma an bar fatawa da ra'ayi na sayyidina Umar a cikin sha'anin wanda ya turara kansa, ma'ana wanda ya sanya turare yayin da ya harama ko kafin ya harama aikin haji. Shi sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, abin da ya tafi a kansa cewa in kai harama aikin haji, kafin kai harama aikin haji ka sanya turare, to wajibinka ne wannan turaren da ka sanya kafin kai harama aikin haji, wajibinka ne sai ka wanke shi ba tare da an ji ƙanshin ba. Wannan shine matafiyar sayyidina Umar. To su kuma sahabbai sun bar wannan matafiyar ta sayyidina Umar da ya ce shi a matafiyarsa wajibi ne ga duk wanda ya sa turare yayin da zai harama, to ya wanke wannan turaren ba tare da an ji ƙanshinsa ba. Sun bar wannan zancen sabida me? Hadisin sayyidatina ummul mu'minin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Ita sayyida Aisha, hadisi ya zo, hadisin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin khaimarsa kafin ya harama, nana Aisha da kanta ta shafa wa manzon Allah turare, kuma bayan ta shafa wa manzon Allah turare, manzon Allah ya harama aikin hajji ya fito. To sabida wannan manzon Allah ya shafa turare yayin da zai fito ya harama aikin hajji, kuma ya fito yana ƙanshin wannan turaren. Shi kuma a fatawar sayyidina Umar ya ce wajibi ne duk mutumin da ya sanya turare kafin ya harama, wajibi ne ya wanke wannan turaren ya fito ba tare da ƙanshin turare ba. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya fito kuma ya sa turare. To wanne ne abin bi? To sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun bar faɗin wa sayyidina Umar saboda wannan hadisin na sayyidina Aisha cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa turare sannan ya fito ya harama aikin haji. Wa fi man'il muta'ati al-mufrad wal qarani, da kuma hanin sayyidina Umar a cikin wato aikin haji raba shi da aikin umara da ifradi da ƙari lisahati ahadisin nas'i, saboda hadisan da suka zo na shafewa, wa tarki qaula aliyin, da kuma barin fadin sayyidina Ali wa Usmana da sayyidina Usmana wa Talha da sayyidina Talha wa Abi Ayyub da sayyidina Abi Ayyub wa Ubay bin Ka'ab da sayyidina Ubay bin Ka'ab fi tarkil ghusli min al-iksali wa huwa al-jima' min ghairi inzal hadith Aisha radiyallahu anha. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ci gaba da cewa wa tarki qaula Ali, da barin zancen sayyidina Ali da sayyidina Usman da sayyidina Talha da sayyidina Abi Ayyub da sayyidina Ubay, duka waɗannan sahabban masu girma guda hudu, sahabbai baki ɗaya sun bar faɗin su a cikin sha'anin mutumin da wato tarkil gusuli, barin wanka, minal iksali, na daga kasala, wa huwal jima, shine saduwa, min gairi inzalin, ba tare da mutum yayi inzali ba. To sun bar faɗin sa saboda me? Saboda hadisin sayyidatina Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Shi sayyidina Umar ya tafi akan cewa in mutum ya sadu da iyalinsa bai inzali ba, to a wajensa ba zai wanka ba, ba sai ya wanka ba. Shine abin da sayyidina Umar ya tafi. Shi kuma abin da ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi sayyidina Aisha, cewa in dai mutum ya sadu da iyalinsa, sawa'an
yayi inzali ko bai inzali ba to wanka wajibi ne a gare shi. To sun ba wancan fatawar ta sayyidina Umar saboda me, saboda wannan hadisi na sayyidatina Aisha Allah ya kara mata yadda. To ka duba girman sahabban, sayyidina Ali, sayyidina Usman, sayyidina Talha, sayyidina Abi Ayyub, sayyidina Ubay bin Ka'ab. Amma an ba fadin su, an ba ra'ayin su saboda me, saboda hadisin manzon Allah. Saboda to ta yanzu zaka fahimta sahabbai karfin su ba a cikin sunnan manzon Allah. Kai ma kuma haka ake so ka tsaya a cikin sunnan annabi. Me annabi yayi shine abin tsayuwa, ka me bai ba, babu kai babu shi. An fahimta? Allah ya ba mu dacewa. Allah ya saka wa shi da alheri. Wa qawli ibn Abbas, da fadin Abdullahi dan Abbas, iddatul mutawaffa an hal hamil bi aksal ajalaini li hadisi subai'atul aslamiyya. To an bar fadin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, inda yake ambatawa cewa iddatul mutawaffa, iddar matar da mijinta ya mutu za ta yi ta kaba. Yace an hal hamil, mai ciki, bi aksal ajalaini, gwargwadon ajallikanta, ajali guda biyu, ma'ana wani taƙin lokuta guda biyu. Nan abinda Abdullahi dan Abbas ya tafi akan mace wadda mijinta ya mutu kuma ya barta tana da ciki, to iddata. To shi ya ce a mazhabi na Abdullahi ibn Abbas cewa za ta yi idda ta wata 4 da kwana 10, ko da za ta yi idda a tsayin wannan lokacin, ko da ta haife ba za ta ci gaba da takabarta. Ma'ana in ta haifi ɗanta, in ta haifi ɗan da take da ciki da shi bayan mutuwar mijin, za ta yi iddata zuwa wannan lokacin. Ta haife shi ko ba ta haife shi ba. Ajali na farko kenan. Ajali na biyu, ko da ba ta haifi ɗan ba, har wa'annan kwanukan suka wuce, watannin nata wata 4 da kwana 10 ya wuce ba ta haifi ɗan ba, to za ta ci gaba da takaba har sai ta haifi ɗan. An fahimta? Ta haifi ɗan kafin cika ajalin takabarta, wata 4 da kwana 10 ko? To ta haifi ɗan kafin wannan, to da akwai wani abu da ake bukata? To sai ta cika wannan a cikin iddata, dole sai ta cika iddata wata 4 da kwana 10. Ko da ta haifi ɗan sai ta cika wannan idda wata 4 da kwana 10. In kuma ba ta haifi ɗan ba, lokacin iddata ta ya wuce wata 4 da kwana 10, to za ta zarce da iddata ta har ta haifi ɗan. Wannan shine fatawar Ibn Abbas. To sahabbai sun bar wannan fatawar, saboda hadisin Subai'atul Aslamiyya. Ita kuma mijinta ya mutu da 'yan kwanaki. Mijinta ya mutu da 'yan kwanaki, 'yan darari. Ta zo wa manzo Allah ta gaya mai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace je ki ci gaba da lamarinki. Saboda wannan hadisin, to dukkanin sahabbai suka bar wancan fadin na Abdullahi bin Abbas. Wa qawla Ali wa Muawiya fi turisul muslim min al-kafir, da barin fadin sayyidina Ali da Muawiya a cikin gadan musulmi ya gaji kafiri. To an bar fadin su suna ganin mutum musulmi da zai iya gadar babansa kafiri. Wannan shine abin da sayyidina Ali da Muawiya suka tafi. Suna ganin cewa in mutum babansa kafiri ne, to ɗa zai gaje shi a cikin abin da uban ya bari. To an bar wannan faɗin nasu saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kafiri ba zai ci gadon musulmi ba, sannan musulmi ma ba zai ci gadon kafiri ba.
to saboda wannan hadisin na manzon Allah an bar waɗannan batun na sayyidina Muawiya da sayyidina Ali Allah ya ƙara musu girma. La hadisul mani saboda hadisin hani shine wannan hadisin da muka ambata wa qauli ibnu Abbas fi sarfi da fadin ko fatawa ta ibnu Abbas a cikin sha'anin canji wa qauluhu da fadin sa bil ibahatil khamri li sihhatil hadisi bi khilafiha ila ghairi zalika da wato fatawar sayyidina ibnu Abbas a cikin sha'anin cewa mutumin da ya sha giya ko ya sha wani abu mai mayi ba tare da abin ya bugar da shi ba cewa alularsa tana nan da komai nasa yana nan to sahabbai suka ce mu ba mu tafi a wannan ba saboda me saboda hadisan da suka zo a cikin sabanin wannan qala sanusi imam as-sanusi yake faɗi wa haza wannan babun wasi'un wani babi ne yalwatacce sun maƙala sannan ya ce afala radiya ahaduhum an yakuna mukhladahu fi manzilati wahidin min masahibul ummati almansusa ala hadihim shin ba a yarda ɗaya daga cikin wa'annan sahabban ba zai yarda da kasantuwar matsayi tabbatacce na wa'annan taurarin shugabannin al'umma ba a bisa kasantuwarsu shiryayyu ababen shari'a ba za ka yadda da karɓa abin da ya zo daga gare su ba? A'a, to shi ne abin da ya tabbata daga manzan Allah shi ne abin karɓa, da abin da ya saba da nassin manzan Allah to shi wannan abin bari ne. Amma fa in ka nemi hadisin manzan Allah baka samu ba a hukunci, to me za ka koma kuma kansa? Kan maganar sahabbai. Domin addini yana tafiya cikin faɗin manzan Allah faɗin Allah maɗaukakin sarki, faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan me sahabbai suka tafi akai. Wa'annan abubuwa Allah ya ba mu dacewa. Ina ganin sai mu kwana anan. Abin da muka yi daidai Allah ya musa, wanda muka yi kuskure da gare mu ne Allah ya mana afuwa. Allah ya saka wa shehu da alheri. Sai mu bude umdatul akam. An ga wajen hadisi na 11 shafi na 7 Bismillahir Rahmanir Rahim ai yanzu muna cikin kitabut tahara an-nu'aymil mujmiri an karba hadisi daga nu'aymil mujmir an abi hurairata daga sayyidina abi huraira Allah ya kara masa yadda annabi sallallahu alaihi wasallam daga manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi annahu qala cewa shugaba tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce inna ummati yud'auna yawmal qiyamati cewa hakika al'ummata za a yi shela mai kira ya kira su ranar alkiyama goran muhajjalina min atharil wudu'i wa'anda suke masu faru-faru na daga wato guraban alula faman istata'a minkum duk wanda ya sami iko daga cikin ku an yu'ila goratahu ya tsawaita faru-farun alularsa falyaf'al to ya aikata wa fi lafzi muslimin yazo a wani lafazi na Imam Muslim ra'aitu Abu Hurairata naga sayyidina Abi Huraira yatawadda yana alula fagasala wajhahu wa yadayhi
ya wanke fuskarsa da hannayensa guda biyu hatta kada ya bulugul mankibaini, har sai da ya kasance garin wanke hannayensa wankin ya kusan kawowa kafaɗarsa. Summa gasala rijlaihi, sannan ya wanke kafafuwansa hatta rafa ila saqaini, hayya wankin ya ɗagu zuwa ƙaurinsa. Summa qala, sannan yace sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, naji shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ƙulu, yana faɗi yana cewa inna ummati, cewa haƙiƙa al'ummata yud'auna yawmal qiyamati, za a kira su ranar alƙiyama goran muhajjalina min asaril wudu'i, masu hasaken farfarun alola na daga guraben alolar tasu. Famanista da minkum, duk wanda ya samu iko daga cikinku, an yi ɗila goratahu, ya tsawaita farfarinsa, wata hajilahu da gaɓoɓin alolar tasa, farfarin gaɓoɓin alolar tasa. Wa fi labzil muslimin, a wani lafazi da ya zo na Imam Muslim, sami'tu khalili sallallahu alaihi wasallam, naji badaɗina masoyina annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, yana cewa tablugu lihiliyatu minal mu'mini, ya ishi tsantsar tsabar ado na daga mumini, haisu ya bulugul wudu'u, ta inda alolarsa take isa matuƙa. Alhamdulillah. An Nu'aymil Mujmiri, an karɓi hadisi daga Nu'aymil Mujmir, an Abi Hurairata, daga sayyidina Abi Hurairata, Allah ya ƙara masa yadda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Annahu qala, cewa shi ya ce, inna ummati yud'auna yawmal qiyamati, cewa haƙiƙa al'ummata za a yi shela a kira su ranar alƙiyama goran muhajjalina min atharil wudu'i, waɗanda suke masu farfarun guraben alwala. Famanista ɗa'a minkum, duk wanda ya sami iko daga cikinku, an yi ɗila goratahu, da ya tsawaita farfarun alolarsa, falyaf'al, to ya aikata hakan. Da wani mai. Wa fi lafzi muslimin, a lafazin Imamu Muslim, ra'aitu Aba Hurairata yatawadda'a, naga sayyidina Abi Huraira yana alola, fagasala wajhahu wa yadayhi, sai ya wanke fuskarsa da hannayensa guda biyu, hatta kada ya bulugul mankibaini, har sai da ya kusata ya wato Allah hatta kada ya bulugul mankibaini, har sai da ya kusata wajen wanke alulan nasa ya zo daidai kafaɗarsa. Summa gasala rijlaihi, sannan ya wanke ƙafafuwansa guda biyu, hatta rafa ila saqaini, har sai da ya ɗaga wankin zuwa ƙauri. Summa qala, sannan yace sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, naji manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi ya ƙulu, yana cewa inna ummati, haƙiƙa al'ummata yud'auna yawmal qiyamati, za a mai shela zai kira su ranar alƙiyama goran muhajjalina min asarul wudu'i, ababan farfarun alola, masu farfarun alola a guraban wato alolarsu. Famanista da'a minkum, duk wanda yake da ya sami iko daga cikinku, an yuɗila goratahu wa tahjilahu, ya wato tsawaita farfarun alolansa, falyaf'al, to yazo da wannan. Wa fi lafzi muslimin, a lafazin sayyidina Imam Muslim, sami'tu khalili, naji badadi na ya kula, yana cewa tablughu lihilyatu min almu'mini, ado na daga mumini yana isa matuƙa, haisu ya bulugul wudu'u, ta yadda alolarsa take isa matuƙa. Bismillahir Rahmanir Rahim.
an Nu'aymil Mujmiri, an karɓo hadisi daga Nu'aymil Mujmir an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga sayyidina Abi Hurairah Allah ya ƙara masa yadda, annabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, annahu qala, cewa ya ce, inna ummati, haƙiƙa al'ummata, yuda'auna yawmal qiyamati, me shela zai kira su ranar alkiyama, goran muhajjalina min asaril wudu'i, masu farfarin guraben alola, faman istata'a minkum, duk wanda ya sami iko daga cikinku, an yuɗila goratahu, to da ya tsawaita farfarin alolan, falyaf'al, to ya aikata. Wa fi labzi muslimin, a lafazin imam muslim, ra'aitu aba hurairata, na ga sayyidina abi huraira ya tawadda'a, yana alwala, fagasala wajahu wa yadayhi, yana wanke fuskarsa da hannayensa, hatta kada ya bulugul mankibaini, har sai wankin ya kusata zuwa kafadarsa, summa gasala rijlaihi, sannan ya wanke kafafuwansa guda biyu, hatta rafa ila saqaini, har sai ya daga wankin zuwa ƙaurinsa, summa qala, sannan ya ce, sami'tu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ƙulu, yana faɗi, inna ummati, haƙiƙa al'ummata, yuda'auna yawmal qiyamati, za a kira su ranar alƙiyama, goran muhajjalina min asaril wudu'i, masu farfarin hasaken guraben alola, faman istata'a minkum, duk wanda ya samu dama daga cikinku, an yuɗila goratahu wata hajilahu, ya tsawaita farfarin guraben alolansa, falyaf'al, to ya aikata haka. Wa fi lafzin li muslimin, a wani lafazi na imam muslim, sami'tu khalili sallallahu alaihi wasallam, na ji badaɗi na tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ƙulu, yana cewa, tablugul hiliyatu minal mu'mini, adam mumini yana isa matuƙa, haisu yablugul wudu'u, ta yadda alularsa take isa matuƙa. Alhamdulillah, al'ilmu inda Allahi, Allah ya ba mu ganewa, Allah ya ba mu fahimta karatu. To nan hadisi ne daga Nu'aymil Mujmir daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda. Wannan ana bayanin dai falala alulan ne da kuma masu alulan ranar alkiyama. Abinda ake nufi cewa goran muhajjalina min asaril wudu'i, masu farfarin guraben alula, duk wani waje da kake wankewa na alularka, to ranar alkiyama in ka tashi zaka fito filin alkiyama, fuskarka tana haske, kanka da kake shafa yana haske, hannunka da nan kake wankewa yana haske, ƙafarka nan tana haske,
bakinka in ka buɗe shi ma za ka ringa ganin haske yana fita walwal kyalkyal dau haka hancinka haske yake. Duk inda kake wankewa a jikinka na gabanka da inda kake wankewa a lulaka, to ranar alkiyama mai kira zai kira. In mai kira yayi kira, to duk wanda yake alula haka za a ga taron tawagar musulmai masu alula. Duk inda suka walƙa sai a ga hasake yana bayyana. Za a ce wa'ancan su wane ne? Sai a ce ai masu alulan nan ne da sallah a gidan duniya. Wa'anda duk sallah sai sun yi alula. Ga alulan nafulfuli, kai haka ma suna zaune ba su yadda su zauna babu alula ba. Kowane lokaci alula. To shine goran muhajjalina min asaril wudu'i din kenan. Duk guraban alulanka zaka tashi alkiyama, shela Allah zai sa mai shelayi. Ina masu alula? Kuna ina? Za mu ce ga munan ya Allah. Muna fitowa, za a ga wancan ya fito yana haske, wancan ya fito daga cikin jama'a sai yana haske, wancan. To Allah zai tare mutane guda gabaki ɗaya masu alula. Sai ya ce ku je da rahamata. Da an gafarta muku ku shiga aljanna cikin rahamata. Allah ya sa mu a ciki. To shine ita kuma riwayar Abu Huraira yake cewa famanista da aminkum, kamar yadda manzo Allah ya ce to duk wanda ya sami iko falyu'ila goratahu, to ya tsawaita farfarin hasakan alularsa. To shine Abu Huraira da ya ji manzon Allah yayi karatun mu na raf'ul malam. Sahabbai me manzon Allah yayi, to shi suke rigengento, suke rige-rige wajen su ga sun aikata. Yace ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi inna ummati yud'auna yawmal qiyamah gurran muhajjalin min asril faman istada minkum falyu'ila guratahu. Sabida haka sayyidina Abu Hurairah shi in ya tashi zai wanke fuskar sa nan baki daya, haka yake wanke da baki daya. Ka san a wankin fuskar la'alla a karatun mu na iziya ko ashmawi in muka zo zamu bayanin wani haddi ne haddin wanke fuska a wajen malaman mazhaba ma baki daya. Akwai malaman da suka tafi in dai ruwa ya shafi fuskar ka ko yaya ne ka wanke fuskar. Ko ka ce sai su dogai mutum nan haka shatin haɓaka sai ka baibaita da ruwa, shine wanke fuskar ka ya cika yayi. To akwai maganganu a ciki. To amma Abu Hurairah yana wanke fuskar sa baki daya. Saboda me? Ya ji manzon Allah ya ce Allah zai tashi al'umma ranar alkiyama masu farfarin guraban Allah. Saboda haka yake wanke fuskar sa baki daya. Saboda ya tashi fuskar tana haske, ko ina na fuskar yana haske. Waye daihi, haka hannunsa ma hatta kada an ya buluga manki bai. Har in ya zo wankewa haka yake wanke hannun, har sai ya zo ya kusan ya kawo nan ɗinsa yake wanke hannun. Saboda me? Saboda ranar alkiyama ya tashi cikin waɗannan ma'abuta falalan. An fahimta? To Allah ya ba mu dacewa. To wancan shi kuma hadisin na ƙarshe, tablugul hilatul mu'mini haisu yablugul wudu. Wannan ana ƙara gaya maka falala alula. Ado na mumini yana isa matuƙa. To shine yadda mutum yake adantuwa da isa matuƙa cikin alularsa, cikin kyautata ta, cikin inganta ta, cikin zuwanta da cika ta da kyau. Kakkai alula faka-faka, fa. Mun ji a farko, wailun lil aqabi minan nari, hadisi na 3 ko na 4. Azaba ta tabbata ga dukkanin mai barin lam'a. Duk mai barin lam'a a alularsa yana alula faka-faka. To wannan Allah yana goge mai ita ne da darma wutar jahannama. To alwala tana isa matuƙa wajen kyautatuwa da hasanuwa ga mumini wajen ya kyautata ta. Ka san fuska ita ce me? Ita ce mutum. Ko ba ita ce mutum ba? Yau in ba fuska ba fuska ai sai a hankali. Sai ga da an kawo duka, ana kawo wa fuskar duka zai ka sa hannu ka kare. Saboda me? Saboda muhimmancin ta. Saboda kasaita fuska da muhimmancin fuska da girman fuska a wajen mutum. Da mutum baya son wani abu da ya shafi fuskarsa. Baya son wata matsala. Allah ya ce to na fahimci a jikin dan adam
ba abin da ɗan adam ya fi so sama da fuska. To Allah ya ce to ni kuma fuskar wallahi kullum sai ta turmuza kanta a ƙasa. Ba zan karɓi ibada kusa ba sai ya durƙusar da fuskar ya shafa ta a ƙasa. Shi yasa sujjada ka bata tabbatuwa sai akan abubuwa guda 7. Akan goshinka, akan hancinka, sai ka hannayenka guda 2 da digadiganka da guyoyinka guda 2. Allah ya ba mu dacewa. Abinda muka yi daidai Allah ya amsa, wanda muka yi kuskure mu abotansa ne Allah ya mana afwa, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi mai zawiya Allah ya kara mai lafiya, Allah ya jawo da kwanan sai musu lufi mai albarka, sai da Allah ya kara mata lafiya, jawo da kwanta ya mata lufi mai albarka, iyalansa duk Allah ya kara musu lafiya, jawo da kwanta musu lufi mai albarka. Dan uwana Allah ya mai lufi ya mai fatahi da buɗi albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah. Fatiha lilafi Allah kare mu dukkan fituna zahira da baɗi. Allah sa mu gama lafiya, Allah kai mana sutura da'ima, masu rago iyaye Allah sa rubu lafiya, wanda suka bata kuma Allah ka ji kansu. Zuriyar mu Allah ka shirya mu gaba ɗaya haɗarin rayuwa da mu da su, Allah kare mu, Allah ka ba mu ilimin nafi, ilimin taƙa. Dukkan abubuwa da suke ta hankalin musulmi a ko'ina ne Allah ka yaye mu da alfarma annabi. Damunan mu Allah ka daɗa inganta ta, Allah ka yi mata albarka. Fatiha salatul fati. Duniya kana abu ya kuma canza su lazina Allah. Malam magabatansa da suka gabata Allah ka yafe musu, bayan sa Allah ka kyautata masu, sauran yan uwansa da suke tare Allah sa da lafiya. Wannan rika Allah ka rika masu, Allah ka ƙara fahimta da ganewa da alfarma annabi, Allah ƙara juriya. Makaranta Fatiha alfarmata Allah ka dafa. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Dukkan abin da zai ta hankali musulmi Allah ka yaye mana shi da albarka annabi. اللهم وارحمنا وعنا وعافنا وتوفنا مسلمين وعافنا الصالحين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. آمين. فاتحة الحمد لله.